Maryam, yau za mu fara ne daga jihar Kano a can Najeriya. Isa akwai wasu kofofi da daɗu a jihar Kano da suke da ɗimbin tarihi. To Baraka Bashir ta haɗa mana rahoto kan waɗannan kofofi game da tarihinsu. Kofofin Kano guda 13 kofofi ne da suka samo asali fiye da shekaru 1000 da suka wuce tun zamanin Bagauda, wato wanda ya fara gina kofofin Kano zamanin Sarki Warisi, wanda shine ya fara kirkirar Badala. Kofofin dai sun faro ne tun a shekara ta 1300, inda ake da kofofi guda 6 a wannan lokaci, sai a karni na 15 lokacin Sarki Muhammadu Rumfa aka ƙara kofofi guda 4, sannan zamanin Sarki na Zaki aka ƙara kofofi guda 3. Tarihi ya nuna cewa bayan zuwan Turawa sai aka ƙara kofofi guda 2, wato kofar famfo da sabuwar kofa. Wani masanin tarihin masarauta da ke Jami'ar Bayero ta Kano, Dr. Tijani Muhammad Naniya, ya bayyana mana dalilin kafa kofofin Kano. An kafa su ne a yanayin ƙasa wacce take shimfiɗaɗɗiya, sadarwa tana da sauƙi. Saboda haka, tunda sadarwa tana da sauƙi, kuma an kafa su a yanki mai arzikin ruwa, mai arzikin noma, mai arzikin ma'adanai. To dole mutane za su so su zo wajen domin su ci albarkar wajen. Wannan sai kawo za a iya kawo farmaki na yaƙi. Waje da yake a shimfiɗe ba ka da tsaro, to dole sai ka ƙirƙiro kanka tsaro. Tsaron da za ka yi shi ne ka yi wa kanka katanga, ka kare kanka. To shi ne asalin yin Badala. To kuma in ka yi Badala, ka yi katanga ka rufe, in ba hanyar wucewa, ai sai ya zama kuma matsala. To shi yasa aka yi kofofi. Ya kuma ce kowace kofa akwai mai gadinta, wanda ake cewa sarkin kofa. Hakurin jarumi ne, kamar kwamanda ne na soja, kuma akwai sojoji a ƙarƙashinsa. Saboda su ne suke zama, shi yasa duk wajen kofa za ka ga cewar akwai gidaje na sarkin kofa da kuma dakarunsa. Ko da wata matsala za ta kawo, daga nan za a kawo Kano farmaki, to kafin a kai kuwa a kawo sojoji sosai, to su sojojin da yake tare da su za su iya maganin abin. Muhammad Sunusi Al-Mustafa, sarkin kofar Dawanau na 12, ya bayyana ayyukan sarkin kofar Dawanau tare da bayyana tarihin kofar Dawanau. Ne saboda zama tsaro, kuma amfanin sarkin kofar Dawanau, ina da ɗakinsa da wurin kwana, saboda tsare ma abota yaƙi in za a shigo. Shi wannan ƙyauri akwai ƙofa a cikinsa. Idan Allah ya sa an shigo, an yi alleƙa, an tabbatar da ba mayaƙa ba ne, sannan sakin ƙofa ya buɗe ƙofa, wannan bayan Allah su shigo su nema. Ɗakin sakin ƙofar da wani wiki, a nan yake kwana, a nan yake wuni. Dr. Naniya ya ce sannan a hankali tarihin waɗannan ƙofofi na gushewa, musamman ganin yadda wasu abubuwan ƙofofin ke ɓacewa. Barka Bashir, muryar Amurka daga Kano a Najeriya.